Hausawa kan ce rashin sani ya fi dare duhu. Wasu lokuta sakamakon rashin isasshiyar ilmantarwa da fahimtarwa, al'ummar ƙasa kan nuna rashin amincewa ko gamsuwa da waɗansu kyawawan manufofin gwamnati waɗanda za su amfane su, inda akan yi ta cece kuce a kansu ba tare da kyakkyawar fahimtar su ba. Bisa ga misali, manufar gwamnati ta bunƙasa harkokin noma tare da dogaro da kai da abubuwa da muke iya nomawa maimakon shigo mana da su bayan za mu iya nomawa da kanmu a cikin ƙasa. Misali, menene amfanin shigo da sarrafaffen lemon zaƙi, biskit da alewa da tsinken sakace da ashana bayan sarrafa su ba wani bakon abu bane a ƙasar mu. Shirin kawo sauyi a ɓangaren kiwon dabbobi wajen kafa manya-manyan guraren kiwo wanda za a killace dabbobi a inganta sana'ar yadda za a riƙa yinta a zamanance, a kuma kawo ƙarshen rikice-rikicen manoma da makiyaya a ƙasar nan. Manufar rage yawan amfani da takardun kuɗi masu yawa wajen komawa mu'amala da kuɗaɗe a zamanance, yadda za a magance hasarar kuɗaɗen al'umma ta hanyar ƙwace da sace-sacen kuɗaɗe a bisa titina, gidajen al'umma da sauran gurare, da rage yawan tu'ammali da jabun kuɗaɗe. Amfani da yagaggun kuɗaɗe, samun sauƙi wajen kashe kuɗaɗe daga gwamnati wajen buga takardun kuɗi, da rage yawan almundanar kuɗaɗe da damfara ta hanyar ganin inda dukkanin kuɗaɗen jama'a suke shiga da inda suke fita da dai sauransu. Waɗannan da ma sauran manufofi da dama sukan gamu da tirjiya daga al'ummar ƙasa sakamakon rashin isasshen wayar da kan al'umma a kafafen sadarwa da ke faɗin ƙasa, inda za a yi wa al'umma bayani dalla-dalla akan muhimmancin manufofi da yadda za su amfani al'umma da ma lokacin da za su fara amfana da su, domin wasu lokuta cikin rashin sani al'umma kan sa ran fara amfana da wani abu mai amfani nan take, alhali ba lokaci guda za su fara amfana da su ba. Bugu da ƙari, gwamnatoci kama daga gwamnatin tarayya, jihohi, ƙananan hukumomi, ma'aikatu da sauran sassa suna da buƙatar fitowa nan take wajen ƙaryatawa tare da wayar da kan al'umma akan waɗansu labaran ƙarya ko na ƙarin gishiri da suka shafi ɓata kyawawan manufofinsu, dangantaka da sauran harkokinsu. Kasancewar labaru da hotuna da bidiyo marasa tushe da ka iya ɓata al'amura sukan yi saurin bazuwa a tsakanin al'umma, wanda rashin fitowa a wayar da kan al'umma a kansu nan take yana nuna cewa maganar haka take ko gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce, musamman idan muka yi la'akari da yanayin kasar mu na farfagandar adawa maras kai maras gindi tare da nuna bambance-bambancen addini, kabilanci, bangaranci da dai sauransu. Hausawa dai kan ce rashin sani ya fi dare duhu, a waje ɗaya kuma suka ce mai tallashi ke da riba, dokin mai baki ya fi gudu. Nigeria, kasar mu ta gado. Gashi nan tafi. Tare da sallama 'yan uwa al'ummar Najeriya, muna sanar da dukkanin masu sauraronmu da dukkanin al'umma da ke sassa daban-daban na duniya cewa ana iya kamawa tare da sauraron shirye-shiryen tashar mu ta Aso Radio FM Stereo da ke birnin tarayyar Najeriya Abuja garau cikin sauki wajen sauraron shirye-shiryenmu a harsuna daban-daban na ƙasar nan a duk inda kake a faɗin duniya. Kana iya shiga kasuwar sauke manhajoji ta Google Play Store a wayarka ka nema tare da sauke manhajar Radio Nigeria, Radio World FM. A yayin da ka sauke sai ka buɗe manhajar ka rubuta Aso Radio, inda nan take tashar ta Aso Radio FM Stereo birnin tarayyar Nigeria Abuja za ta fito akan mita 93.5 akan zangon FM, inda za ka saurari labaru da sauran shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ƙayatarwa da nishaɗantarwa cikin harsunan Turanci, Hausa, Igbo, Yoruba, Pidgin, Fulatanci, Gwandara da Bagi. Aso Radio FM Stereo birnin tarayyar Nigeria Abuja. Murince kan dutse, baka fito ba sai da ka shirya. Aso Radio ne ta shakowa, wanda take a birni na tarayya Abuja. Ko muka zan buruci na kan dutse, karka tare mu domin ku bin shiryo. A tashirin wasan babu ci baya, ɗan wuta mu ita ce ta sauraro. Aso Radio ne ta shakowa, wanda take a birni na tarayya Abuja. Aso Radio ce ta shakowa.
take a birni na tarayya Abuja.